Sunana barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa. Sunana barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi. Kotu ta baki dama barista. Kana da ƙwaƙwaran shaidu da zai iya kubutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka? Mata ta ce shaida. Mata ta ce shaida. Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri. In life, we are bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida. Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa. Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida. Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba. Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma. Ya bai girma mai shari'a har yanzu lauyan gwamnati. Ya mai shari'a. A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida. Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu. Da ni da mahaifiyarki wa kika fi iko da shi ki gaya masa janye. Haka ka faɗa? Haka na faɗa kuma haka kika ce. Wallahi ba zan janye. Mu zuba mu gani. The aftermath was a cold-blooded murder and all accusing fingers are pointed at a particular direction. Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina. Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi. Ki shiga titinki. Idan ba haka ba wallahi irin ki a cikin na gama. Gaskiya Alhaji bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba. Connected to everything and everyone think he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it. Ya rata fito mana da Anwar fili mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini. Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal. Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren. Ba don ransu na so ba. Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe. Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba. Haka bangaren mahaifinsa bai goyi baya ba. Shashashan banza shashashan uwa. Ka je ka sake tunani ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan. Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce shaida. Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba? Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awwal M Sarki. Mata ta ce shaida. Ni a guri na abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da barista Sa'ad. Assistant Director Murtala Balala. Zargin da ake masa ya tabbata a kansa. Shi ne abin da ya ba. Directed by Ali Gumzak Sak. Mata ta ce shaida. Bankwana wayo Salma ta yi bankwana. Salma bankwana. Salma bankwana. Na zama keken zamani dole yin tana da batun farko. Surar ke don na tuno wacce ta tsaya daga muninta. Ta baki gabana ni wallaban barin haka ko tsinke. Ya za ka ɗauki next of kin ka bawa mutumin da ya riga ya mutu baya rayu. A wajen ki ne ba ta rayu. To ina take yanzu? Ina take? Salma tana cikin zuciya. Akan wani dalili za ku zauna ku sa mutum a gaba kuna roƙon ya aure ki? Ke menene ne naki a ciki? Ki ji da gidanki. Gaskiya Nasir bai mana adalci. Wannan kalaman da kika faɗa su suka nuna cewa ba gaskiya abin da ke faɗa ke yi. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, sai mun jarrabe ku da wani abu daga abubuwa na tsoro da yunwa da tawaya ta dukiya da mutuwa irin tarai da kuma lalacewar amfanin gona ma'ana noma, amma a ƙarshe sai ubangiji ya ce ka yi bishara ga masu haƙuri
There is only one Salma, and there will never be another Salma. The king of Kwashiwa, Abdul Ahmad Mai Kwashiwa, and the palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment, brings forth the continuation of Salma. Salma Bankwana. Wannan irin so ne haka? Na san baka iya so ba. Amma kamata yi wannan soyayyar da kake yi, rayi ya kamata ka dinga yi wa shi. Ni ya kamata ka dinga yi wannan san. Saboda ni ce mata ko wanda Allah ya riga ya zaba maka. Wataƙila mi rayuwa da kai na har abada. Kamata ya ka daina tunanin Salma. Wallahi tausayin sa nake ji. Kuma tausayin sa nake ji. Wallahi tausayin sa nake ji. Shi yasa duk sannan nake masa ban taba nuna masa ba umma. Kuma na rasa yadda zan gidan shi. Kuma ko abinci ba na iya ci. Matacciya ta ringa sa ki kuka wadda babu ita ba a ganin ta ba a jin ta. Umma shi yana ganin ta. Umma yana jin ta. Umma ba shi a jiki na yake ganin ta. Ki yadda ke ce Salma. Is Salma really dead? Is she back to take charge of her matrimonial duties? Salma, dama baki mutu ba? Me yasa aka nuna miki mutu? If yes, how possible? To find out, you need to watch this unconditional love story. Allah na gode maka, Salma bata mutu ba. Ta mutu. Salma har abada ba za ta dawo ba. Me yake damun kai? Yalla bai, ka rike girman ka. Ku ta kula mishi. Duka fite min na yafe. Ke mu yan sanda ba ka muke ba. In kin yabe mu sai mu ba hakin. His unconditional love for Salma is indescribable, unimaginable, unbeatable, and irreplaceable. Salma Bankwana. Salma ta fi ki daraja. Ta fi kowace mace daraja a ido. Kashe ta za ka yi? Bashir isauri ka je ka neman mu mutane kai kashe min ta. Salma ta zaka. Salma ta ciwo mutunci. Salma ta kira da gawa ta kuma ɗauki hotonta ta wulakanta shi. An faɗa gawa. Wallahi zan iya komai saboda Salma. Salma Bankwana. It's Miracle King Nura M. Inwa movie. Screenplay by Yakub M. Kumo. Produced by the king of Kwashiwa, Abdul Ahmad Mai Kwashiwa. And directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Salma Bankwana. Death is real, but true love and legacy lives on. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta. Me jaraba? Wannan ai jaraba ne. Tsoro banka. Tsoro banka. Ya ci kuɗin da aka biya mana na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yi bireki. Dan makaranta kenan. Kai! Muna ganda da biyan headmaster yake? Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Dan makaranta kenan. Me sunanka? Sunana Anas. Anas wa? Adamu. Me kake a ajin nan? Karatu. Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai. Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne. Yanda suke mana karatu ne ba na gane karatu. Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara. Salamu alaikum. Da me kama? Ki ga mun me yake faruwa? Hankali na baya kanka. Kwata-kwata. Dan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Movie Ton. Shi subject in naka baka min syllabus. Syllabus? Syllabus. A ranka ya daɗe wallahi ban zo kan salarar ɗin nan ban san shi ba. Au, baka ma san syllabus ba? Ban san syllabus ba. Dan makaranta kenan. Ɗan masa, in ma dai za a bashi da anan ni dai dan Allah dan annabi amma mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina. Allah hajji na son ke da kiɗanka kana magana.
na fahimci kamar tsakanin malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su fadari. Ubangiji Allah ya bar mutane. Dan makaranta shiryawa ya haya dorayi. Me kake a fita? Akai mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Dan makaranta ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar na makarantar nan ba Anas. Idan ya kada mu ina tabbata miki da sai kin biya tara. Daukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq. Faɗi waje! Ku tafa iyayenku! Hamdala Science College. 3 sau 30. sama tsakanin ki da yara sai kallo aba sama cibiyar nisa sama tsakanin ki da yara sai kallo mata ba a fi ku wanka ba ashe dai ba za a fi ku balli ba idan dai ba a fi ki sahu ba ashe dai ba a fi ki sauri ba haka na gani ba dan hakilo ba garin so ba zai yi nisa ba sama sama cibiyar nisa tsakanin ki da yara sai kallon isa buga dai tafiyar akwai saura mu je mu kwashe kar ayi rakon kura in babu murya ya zanna kai kara ba murya an gobe zai zo sama wajen zama da mata amma wanta dindindin sai amarya sama kujerar zakar gida wajen zama da mata amma wanta dindindin sai amarya Allahu ya nufa na magon janazo ai dauro bazar rawar kukan mu da
Wai wannan wani irin al'amari ne a ce wai zaki tare a hotel? Ko altattafan labari ban taba jan haka ba. Gaskiya karki yadda Amina. Wannan ai maganar banza ne. Mun riga mun yi magana da shi. Kuma har ya dauke ni ya kai ni gidan da yake gina. Ko da ma mun tare a hotel. Kwana kaɗan ne. Kafin a gama gidan ne sai mu koma ciki. Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa? Ya ce ba zai iya rayuwa ba AC ba. Kuma kafin mu samu gidan da za mu yi amfani da injin da zai dau AC da wahala. Idan ma mun samu irin wannan gidan kuɗin sai ya kai miliyan 1. Kuma wata 2 ne kacal za a gama aikin nan. Shi yasa ya ce mu tare a hotel idan an gama gida sai mu shiga cikin gidan. Ki kuma kika yarda saboda rashin hankali? To menene rashin hankali a ciki? Ke ma kin san akwai rashin hankali a ciki, shi yasa tun farko kika ki faɗa mana saboda gudun kada ku soki abin. Ko da na faɗa muku ba abin da za ku iya yi saboda na riga na amince kuma iyaye na sun amince. Iyayenki za su amince domin su burin su kawai suka kin yi aure, amma kin san wannan ai sakarci ne. Me abin sakarci a ciki? Ke daman Samira kina son daga murya akan abin da bai kai ya kawo ba. Tunda ta riga ta zama matar shi ma kai ta ko ina ma ina ruwanki. Ake aure a dauka a tafi Dubai, a tafi ai holimin na wata 2 ke kina nan kina maganar hotel. Je wasu kasashen ki gani mana. Gaya da gaskiya ne ga Dija. Ni wallahi ban ga wani abin surutu a nan gurin ba. Kawai da kun dauki abin ne da zafi. Ke kawai da kin tare ki gaya mana room number naki, duk wanda yake so ya kawo miki ziyara ya zo har hotel naki kawo miki ziyara, duk wanda ba zai zo ba sai ya haƙura har sai kin tare gidan mijinki. Yau ai ke dama yar holewa ce, shi yasa ba za ki ga laifin tariya a hotel ba. Ina abin holewa tsakanin miji da mata, matarsa ce fa. Ha'a, ku ne ma fa kuka ɗauki abin tarewa, ba tarewa bane ba. Wannan yana nufin kafin ya gama ginin gidansa sannan za a koma a tare a gida. Ku ɗauki dai abin ne da kawai da zafi. Shikenan, Allah ya bada sa'a. Dama abin da kuka faɗa tun ɗazu kenan da tsayayen da kuke ta surutun banza da na hobi. Ke, ranki zai ɓaci a kan ki raina mana. Ba ta je ta ɗauko ta azin lawyer ta biya ki zo kina maka kare gaba. Wani lawyer? Kawai daga faɗan gaskiya? Haɓu da Allah kuma kan ku adalci. Maganar Amina Malam ba fa akan ta aka fara jinkirin aure da ya ba, kuma ba za a taɓa ƙarewa a kanta ba. Ya kamata ka duba maganar tariyan nan. Magana yake so, har sai ki ta yi. Kinga, tun da Allah ya ba wa yarinyar nan miji, ma'aurar da ita shine abin da ya fi dacewa, ba mu bar yarinya ta zama a gida ba. Shikenan sai kin fi son ku rika jera kafada da ita, a rasa wace ce yaya wace ce uwa. A garin nan fa duk inda na zaga sai zinde na ake, ana cewa ga uban da ya aje yarsa sama da shekara 30 ba aure. Haba, saboda haka mijinta ne, duk inda zai aje ta ko akan bola ne ije ya aje ta. Ni baka fahimce ni bane Malam. Idan haƙurin da muka yi a baya bai amfanar da mu ba, to gaggawar da za a yi a yanzu fa wallahi ba za ta amfane mu komai ba. Ya kamata fa ka duba lamarin nan, kai duba da idan basira Malam. Kinga, ni na riga na yanke hukunci. Auren Tahir da Amina, duk inda zai kai ta ko zai ajiye ta ije ajiye ta, ba abin da ya shafe ki bane. Allah buwa ya gagara misali. Shi kenan sai a ɗauki a wanke ta kai ta hotel. To wani yanzu ya zai, ita tana so kuma ta ce ta yarda da haka. Ke babanta ma fa cewa ya tunda matar shi ce duk inda zai kai ta ya tafi je kai ta. To yanzu ya ke so kuma ne ya kai. Tabbija. To a gidan nan aka fara wannan tarihin. A ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi bane ba.
ba mu da abin yi sai addu'a. Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya. Na ganka da mota ɗaya, ina sauran motoci. Me za a yi da wasu motocin kuma? Mutane a can duk waɗanda za su kai amarya ne fa. To ai sai ki ba su haƙuri. Tunda kin ga hotel za mu zauna. Bai kamata kuma mu kwashi hayaniya mu tafi da su hotel ba ko ba haka ba? Ba fa hayaniya bane ba. ƴan uwana ne da abokan arziki. Ai ban ce ba ƴan uwanki bane. Amma dai ki ba su haƙuri. Daga ni sai ke sai ƙawayenki guda 2 zuwa 3. Su ma don su je su ga su da za ki zauna saboda wata ranar za su ziyarce ki ba sai sun yi tambaya ba. Amma duka sauran jama'an da Allah ki ba su haƙuri. Idan za ki tare a gidanki duka kowa da kowa ya zo muna gayyatansa. To me zai hana masu hankalin cikin su sannan sai mu wuce da su. Masu hankalin cikin nasu in kika yi musu bayani za su fi gamsuwa da abin da nake faɗa miki yanzu. Ranar da za mu tare kuwa har marasa hankalin ma duk ki ɗebo ki kawo su. Duka they are welcome. Shi ne bari in gaya musu bayani. That's very good. banza ce. Ai mutum na ki dan iska ne. Malama, cin fuska ma ya kai haka? To bari in gaya miki dan mu ba dan iska bane. Saboda tun farko ya gaya muku cewa a hotel zai tare da amaryarsa kafin ya gama gini. Kuma an gaya miki tariya a hotel kamar a gida ne da za ku kwashi gayya ku kai hotel su je su cika musu wuri da surutu. Da ka taki jajiya. Ai ta mu ba kaya bace ba. Bari algata a cikin mota a tafi rawan da zai bi. Bari ma da zai same shi. Da ma za ki same shi duk ɗaya ne kuma wannan tsarin shi ne. Sabon maganar banza da kake aiko wa ƴanmu ya zo gare mu. Ta yaya mu sa maka ƴanmu a mota da banza? Ake ɗauka amarya a garin ku? Zancen banza. Haka ake kai amarya idan har hotel za a kai ta. Bai kamata a ɗauki taron hayaniya na mata a kai musu ba. Duk mai son ganin ta ai zai iya zuwa daga baya ganta. Idan da sace ta zan da tuntuni na rade da sace ta. Tunda tuntuni ina ɗaukan ta mu je wurare da ita daban-daban daga ni sai ita. Ban sace ta ba sai yanzu da aka ɗaura mana aure bayan iyayena sun zo. Ai da zan sace ta da tuntuni na gama. Ba zan iya yin haka ba. Tunda tuntuni na riga na gaya muku kuma kun amince. Da haka ba zan iya yi ba. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar in tafiya ta. Ba zan zaɓe shi sama da iyayena ba, amma zan zaɓi aure na sama da komai. Oke, za ki fake da aure ki rufe tashi akan mu ko? To lalle ina gaya miki karshe sai kin yi nadama. Dan Allah ka yi haƙuri kaji. Ta cika zafi ne. Ba komai. Na gode. Some
hanya ɗaya ake bi a gyara matsalolin mutane. Na farko shine a share su, a kawo da ido akan dukkanin abin da suke aikatawa, sannan a toshe kunne akan dukkanin abin da suke faɗa. Ai hakan ne. To wai me yasa mutane shashashe ne? Ke kuma matata ce. Me ya laifi na dan na dauke ki mun yi zaman hotel na wata 2? Ai ka san mutane ba iya musu. In ji wani mawaki yace dan adam mai wuyan gane hali. Ka san ni abin da yake ban mamaki ma, wai dama shi ango yana fitowa da wuri haka? Ango fa wai aure yi? Baka sani ba? Ina fa ya sani. Ai ango ne. Wai ka ce jamfa. Kana yawan ka tuna kana yawan mata walaɗanci da iskanci. Kar ka manta ranar da Allah zai kama ka za ka yi bayani. Ai abin da mata suke aikatawa ko ce laifin da suke sun fi kowa tsoron sa kai. Wai kai na shishan ne haka yanzu ba su kawo. Wallahi kaga tun ɗazu muka ce su kawo mana, amma ina jin za su kawo yanzu. Wato so kake ka ji ka kaddu. Ina bazawaran ka ta shekaran jiya. Bazawara kuma ce bazawara. Amarya ka mana. Tana da wani suna da ya wuce bazawara ne? Dan Allah aje wannan magana. Wai kai ya magana wannan yarinyar da na gani a gida. Me sunanta? To, su maman naka kuma har ya gangaro kan kannan mu? Wannan zancen da gaske nake amsiri. To, yanzu sunanta Marjanatu. Kafin ka aure ta. Ban gane kafin aure ta ba. Dole ya aure ta kuma. Ai bayan ya aure ta, sunayen matansa ai ɗaya ne. Baya wuce ka ce masa zaurawa. Bazawara kenan. Allah ya raba mu da sharrin bazawara. Shi yasa nake son ki kawata. Akwai ki da faɗan gaskiya. Kin san ko ranar muna magana a gidan su Saratu, Maryam ashe ta yi recording duk wannan maganganun da muka dingi. Sai fa na bata wani abu fa ta goge. Ga antina tana kira na. Bari zan kira ki. Okay. Alo anti? Kuna haraba ne ko kun shigo reception? To ku je reception yanzu. Ku ce a kawo ku 150. To. Da Allah ku kawo musu. Yawwa. Alo? Su antina ne suka zo. Ni dai idan kin gama duk abin da zaki ki zo. Ai zaki zo ai. Kuma ki kawo min duk abin da kika san zai yi min. Ni dai ban da zabi. To shikenan sai kin zo. Sannu da zuwa. Bari in kawo muku ruwa. Ke ki tashi ki zuba muku. Anti
anti sai gashi an yi biki ba kenan. Wallahi ku Amina. Ai aikin nan na ku bai ba. Kullum sai yawo kasashe daban-daban. Akwai abin da bai ba irin auren ki? A ce a ɗauko amarya daga gidan ubanta a kawo ta hotel a aje, ni na taɓa ganin masifa irin wannan. Nan ne gidan da za ta zauna? Haba. To ya za yi anti bai gama gininsa ba. To bai gama gini ba, kuma shi kenan sai a kasa haƙuri? Ai sai a haƙuri a gama. To ai ya matsa ne. Kamar yaya matsa? Kin baya masa dai. Da yake zaune shekara da shekaru ba auren ba haƙuri yayi ba? Ko ya yayi? Ni ma abin da ya ban dariya kenan da nan ji. To me abin dariya a ciki? Ke baki taɓa ganin mutanen da suke aure su bar gari su je wani wuri daban kuma su kama hotel da sunan honeymoon? Ake ce honeymoon din. Ki ji har kokarin yin wani magana take da shi. Suwaye waɗannan? Antina ce da take zama a Abuja. Ka san lokacin bikin nan bata samu ta zo ba, ta yi tafiya. Shine ta dawo shekaran jiya ta ce bari ta zo. Zaman hotel nan fa ba zai bada ma'ana ba. Matukar 'yan uwarki su rika tururuwan zuwa. To ai kai hakuri, amma ka san amarya da farin jini kowa dai yana so ya zo ya gaishe ta. Wani irin amarya bai? Sati 3 fa yanzu. Haba. Aikin wuce amarya yanzu. Gaskiya in wake sabar mu huta kin ji. To kai hakuri dai. Amma yanzu ka fito sai ku gaisa da su. Wani lokaci idan ta zo ma gaisa. Kamar na kamar ya wani lokaci ga sunan fara falo. Ka fito kawai ku gaisa. Gaskiya ni ko ban cika san wannan gaishen ba. Ki rabu da ni kawai. Yanzu kai hakuri dai ka fito. Kar ma ki bata lokacin ki, na gaya miki ba zan iya zuwa gaisa ba. Sun fa ganka fa, ka fito kawai ku gaisa da su mutanen nan fa. Antina ce. Zancen kike zo. Ni fa duk wanda ban gaito ta gidan nan ba. Ba abin da ya haɗan da zuwa gaishe ta. Ki rabu da ni da Allah. Mijin Biza mota kai baki wala shakka. Mijin Biza ashe baya jin daɗi wallahi. Ya dawo da zazzaɓi ne shi yasa ya shiga ciki ya je huta. Allah sarki, Allah ba shi lafiya. To Allah ya sa dai ba lasa ba ce. Me lashin mutane? Ke zan baci mutuncin ki. Ma haɗa zuwa ɗin kawai. Dan ni na riga na fito ma. Haba. Gara nake jina babu wani gajiya. Amina, kika ce zazzaɓi ne? Anti abin da ya gaya miki. To gashi dai ya fita. Ina ji ya warke. Kamar ya warke? Haka ake warkewa a cuta yanzu me ya shiga ya kwanta yanzu ya fito ya warke? Ma, kika sani? Kin san shi komai nashi daban ne. Taɓa gani inda aka yi aure aka ajiye mutum a hotel kafin sa? Gaskiya Kubra kina da matsala. Kamar ya tana da matsala. Tana da matsala ko ko mijinki yana da matsala. A ce antinki ta zo ya kasa tsayawa ya gaishe ta. Amma dai kin yi ganganci Amina. Allah dai ya kyauta. Kubra, tashi mu tafi. Dan Allah anti ku tsaya zan yi muku order abinci ne. Order abinci? Kai, amma dai wannan lalacewa ta yi yawa. Kai subhanallahi. Kuna da buƙatar addu'a.
Baki ji kunyan da na ji ba, amma na rasa sani me yasa ya zaɓi ya wulakanta ne. To gaskiya idan kun haka ne bai kyauta ba, amma ke ba kya tunanin ko kin masa wani laifin? To, ni dai na san bai yi masa ba, amma in ma na yi masa ai bai faɗa min ba. Ni dai kawai abin da na sani komai ya canza. Ke yanzu ba ban isa in kira kaina amarya ba. Komai da kika sani ya canza. Na rasa kuma yadda zan fasara abin. Gaskiya this is impossible. Ya kamata ku zauna ku yi understanding junanku sosai yadda ya kamata. Ki gaya mishi komai ya canja. Kin gane, ki gaya masa dalilanki. Sai ku zauna ku daidaita junanku. Kuma yadda kuke da. Me kika gani? Shawara kan baki. Yanzu kuma ki bari sai da safe mana. Kai haƙuri, ba zan iya jira da safe ba, abin yana damuna. Menene? Wai da Allah akwai abin da na yi maka ne. In akwai abin da na yi maka kai haƙuri. Amma gaba ɗaya ka canza mu. Kamar akwai abin da na yi maka. Duk sanda na canza miki, to sakin ki zan yi. Da haka ki yana tunanin cewa na canza miki. Saki kuma? Ƙwarai kuwa, duk sanda kika ga haka ta faru, to shine zaki sa na canza miki. Shikenan maganar? To me yasa ka wulakanta ni cikin ƴan uwana? Me yasa ka ki ka je ka gaishe su? Na gaya maka kuma daga nesa ta zo ta gaishe mu. Na ga ba za ka iya zuwa ka gaishe su ba, na je na same ta saboda in samu abin da zan faɗa musu. Na ce mata baka da lafiya, amma sai kuma sai ka fita da ƙarfin ka fita a gaban su. Kana waya ka tafi. Au dama abin da kika ce mata kenan? Shi ne kuma yake nema ki ɗora min laifi? To akwai laifin da ya wuce ka ɗora wa mutum jiya? Kar ki ƙara min irin wannan. Idan kika ƙara min wallahi za ki dawa. Idan kika faɗi irin wannan magana kuma bakin mala'iku fa. Kar ki ƙara min, bana so. Ai na gaya miki ba zan je in gaida wata katuwa ba. Kuma ni ban yi da ke cewa ba zan fita ba za ki je ki min ƙarya ki ce ba ni da lafiya. Kar ki ƙara min haka, na gaya miki. Soyayya kala kala ce, soyayya iri iri ce, soyayya maso wani cuta bai kowa ya san mai so ne. Samarin shaho hankali da samarin shaho ƴan mata. Ƴan mata ku duba sosai, ku sa hankali ku gane samari, ku gane samarin kirki a nan cikin masoyan naku. Masu son ku da niyya kirki da ƴan yaudara suna da dama, su ne samarin shaho. Samarin shaho hankali da samarin. Alhaji Mala Karawi, ina sha mu kyakkyan direban ka ne zo ya dauke mai kai mu. Direba mai saurin kai. Kai, ai ne to kan da rabon direba irin wannan. Daga magana sai rantsuwa. Wallahi. Hajiya, Hajiya, na ce ki kaɗai ce a ɗakin ne? Ya aka maka ɗan haro bukar cika tanki na talatu ba ka san maƙaunaci a gaban ka na gaba nan da kaya. Bukar cika tanki na haro bukar cika tanki. Alayya Haruna Habu Bakar cika tanki. Hello security. Da Allah ku zo mana, akwai wani da yake ta buga mun kofa tun ɗazu. Kuma na fito na ga ba shi ba, ya ƙara kuma dawowa yana ta buga mun kofa. Kuma ni matan aure ce, da mijina muke tare a wurin nan. Shikenan sai kun zo.
wannan wani irin iskanci ne haka? Ina ta buga miki kofa tun da zan yi bude mun. Kai hakuri, ai ban san kai bane ba saboda wani ne ya takura mun yana ta nokin dazu. Kuma na bude na ce mishi ni mata aure ce. Da na rufe ya ƙara zuwa yana ta buga mun har na gaji sai da na kira security su zo su duba. Waye shi? Wallahi ban sani ba. Ni dai kawai abin da na ce mishi ni mata aure ce. Security. Sai ki magana da su. Kin kira ni a intercom? Ba ku gan shi bane ba. Ban ga kowa a hanya ba. To ai ya ce mini cikin wayannan dakuna. Ɗaya daga cikin ne dakin shi. To za mu yi bincike a kansa. In ya sake dawowa da mai kirawo mu. Na gode. Ismail na ciki ne? Nan fa ba ɗakin Ismail. Aba. Ya mana. Aba bai Allah. Ake ji me yake tafa da ni kafin ki kokari ki rufe kofa. Da duba ki gan ni ne miki magana da zuri. Da mana ci ke kare ci a ɗakin ne? Ni mata aure ce. Aba bai Allah. Mata aure a haka kuma ba ma hijabi abin kai kin gane ba abu matsala bane. Ni ma ga ɗaki na nan ne kama nan gudu kuma tun da nan naki ne in dai ba tare da wani kwazo ba me zai hana in gane Security! Ya mana Security! Saya! Tahir, na gaji, wallahi na gaji. Kin gaji da auren? Abadan Allah. Ka zo ka aje ni a hotel din nan. Ni fa bana so. Na gaji da zaman hotel. Ka ce za mu yi wata biyu, mun wuce wata biyu, amma yanzu gaba ɗaya kwata-kwata ka ma daina yin wannan maganar. Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da yake zaman bulus. To ai kai kake biyan hotel din kuma kuɗin ka ne. In kai kana gani zaka iya, ni wallahi ba zan iya ba. Ni wallahi ban saba zaman hotel ba. Ka ɗauke ni daga gidan iyayena ka kawo ni nan ina matsayin matarka. Wallahi ni hotel din nan ya ishe ni. Ka ɗauke ni daga nan ka kai ni inda yafi dacewa da ni Tahir. Ni a wurina babu inda yafi dacewa kamar nan. Kuma ni bani da kuɗin da zan iya ɗauka in ƙarasa gidan nan da za mu zauna da ke. Da haka idan har kika dage akan wannan magana sai in bar hotel din nan. To ho baki da gurin da ya kamata ki zauna kamar gidan iyayenki. Me kake nufi kenan? Kana nufi in tafi gidanmu ko me kake nufi? Idan har zaman hotel din ya ishe ki, to koma gidan iyayenki ya kamata ki. Dan ni ba ni da kuɗin da zan iya karasa wannan ginin kamar yadda na faɗa miki. Oh, yanzu zaman mu anan ya tashi daga wata biyu ya koma na illa ma sha Allahu kenan. To ai ga mai hankali komai ma illa ma sha Allahu ne. Me kake nufi ne? Kana so ka gaya min cewa nan za mu yi ta zama? Ni dai zan yi ta zama a nan, ban san ke ba. Ban gane ba ka san ni ba. Saboda kin ce kin gaji. Ka tsaya mu yi magana. Ka tsaya, wallahi ni na gaji. Bai dace ina matan aure na zauna a nan ba. Bai dace da ni ba. Ka ɗauke ni ka je ka ƙarasa wannan gidan mu kowa ko kuma ka kama mana haya. Idan ke nan bai dace da ke ba ni ya dace da ke. Idan kina ganin akwai wani guri da ya fi dacewa da ke to sai ki nema da ciki. Kwatar ko ta afka Mijin Biza domin ƙarshe sakamakon baya wuce sananin kunci na rayuwa.
Ya ne? Ina gida da aka yi. Kai gaskiya ba zai yiwu ba. Mijin da zan aure yanzu nan gashi nan zuwa za mu fita. Kinga yana kira na sai an yi ma. Bye. Hello my dear. Okay, ga nan zuwa. Ban gane ba wai me kike nufi da ni ne? Kamar yaya? Haba. Wannan irin kwalle haka? Gaba ɗaya so yake ki burki ta nan gaba ki ɗayan kan tugin mako? Kada ka damu. Ai na iya mu. Ya kake ta kallo na ni ba majigi bace. Aikin fa majigi ne a wuri. Kai ba ka saba kai ni matsayin da ban kai ba. Gaskiya kan ni kaina ina ganin laifina. Saboda sai nake gani kamar na gwaza wajen kai ki matsayin da ya kamata a ce kin kai a yanzu. Gaskiya ka da ka fada Allah da ka kasa kai ni matsayin mata. Ba haka bane, kawai ina tunani ne akan yadda zan bullo wa wannan gorin da yake min akan magana aure. Ba komai bane, tunatarwa ne kawai. Ko ma menene dai, ina so ki sani cewa rashin kuɗi shi yana faruwar auren mu da ke. Saboda ganin hadari ne yasa ni wanka da kashi. Wasu miliyan 70 ne za su shigo mu. Ni kuma na kwaci kudaden hannuna na je ne wani abu da su saboda tunanin cewa waɗannan kudaden za su shigo mu. Kuma gashi shiru har yanzu. Kenan ba za ma ki ce insha Allah ba? Insha Allah. Sai da na tuna miki ko? To yanzu na ƙara samun hujjar tabbatar da cewa maganar auren da kike yi min ba da gaske bane. Dama kana da wata hujjar. Kwarai kuwa. Mijin Biza sanin halin ka sai Allah, koran maciji cikin ciyawa mai wahalar ganewa. Mijin Biza sanin halin ka Ni dai ba abin da zai kwantar min da hankali na gade mun bar rahoton din nan. Ai gobe ne ma. Alhamdulillah. An gama kenan. Ba gama ba. Zan yi tafiya ne. Tafiya kuma? Zuwa ina? Zan je Dubai, zan dan yi wani business din da zan dan samu kudin da zan karasa ginin gida. To ni ina za ka bani? Gidan ku mana. Kamar ya gidanmu kuma? Kina kyamar gidan naku ne? Ba kyamar gidanmu nake yi ba. Kawai na ga yanzu haƙinka ne yanzu ka nemo min inda zan zauna. Amma ka ce mini in koma gida ko wata uku ban yi ba, sai a gani kawai a gida. Dama cewa ne ba zan samu maki wurin da ake zauna ba. Hasali ma tafiyar da zan yi saboda wa zan yi, ba saboda ke ne don in karasa ginin gidan da zaki zauna a ciki ba.
ko ko so yake kawai in kama in yi tafiya in barki a hotel har tsawon sati 2 ni kuma ba kasar nake ba. Ka san dai bana son zama a hotel, amma kuma ka dauke ni kamar yadda ni gida. To me a ciki waye bai san larura ba? Kawai malama idan za ki koma gidan ki koma da Allah, ki shirya kawai gobe zan tafi ke ma ki wuce gida. Period. Alhaji Allah kada an kai na ba tafiya na nan daram ai ya sun buga min biza ma ka san mu ba ma dadewa saboda muna yawan shiga da fita. Alaikum salam. Malam sani da zuwa. Ya dai malam, an dace kuwa? Wallahi ba a dace ba. Wato kwatancen da yaran nan ya min, na je unguwar na bincika gaba daya babu shi ba unguwar yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaran nan ya yaudare mu malam, kaga abin da nake gaya maka ko? Dan Allah ki battuna min abin da ya wuce. Yanzu abin da yake so da yake shine mu kalli, tunda kuskure ya riga an yi shi, ya zami sai mu kalli yanzu menene abin da yake gaban mu don mu kawar da shi. Allah ya ga zuciyata, na yi kokarin na aurar da Amina ga wanda take so. To wani kwanciyar hankali malam, yanzu fa yarinyar nan ciki ne da ita. Ciki kuma? Kwarai kuwa, ba shi yasa kaga duk hankali na ya tashi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kwanciya hankali malam, yanzu an haifi da a ce an rasa ubansa? Kinga, yanzu ina Amina take? Tana ciki. Kirawo min ita. Mijin Biza shi ne yasa yau na gane rayuwa. Ni fa dama na soki lamarin auren nan. Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel. Amma shi babanki da yake ya matsi ya kawar da ke, sai ya kau da idon shi daga abin da nake tsoro. Yanzu menene amfanin wannan? Daga auren da ke a 'yan kwanaki kaɗan a ganki kin dawo gida kina zaune. Sai ma fa an yi sa'a ya dawo a cikin kwanaki. To bari ya dawo. Ya bi kuɗinsa ne, kuma da kuɗin ne yake so ya amfani ya gama gidan nan mu koma. To wannan wani irin al'amari ne? Ce nake duk mutumin da bai gama ginin shi ba idan ya aure, a gidan haya yake kama ya kai amarya. Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba. To, ni ma haka. Wani lokaci al'amuransa suna bani mamaki. Amma dai mu bari ya dawo, ko za a samu canji. Allah ya canza mana. Sai kina nufin kin siya kenan? Ba dole ba. Gaskiya kin isa. Mace ta samu maji irin wannan yanzu zamanin nan. Ai ta ga mu wani rayuwa. Da ni ce na same wannan wallahi zan yi ina tsalle ne. To ya ga miki ne ba ne ina tsallan ba. Ai daga lokacin da na leka ta window na ga manyan mutane sun tsaya kofar gidanmu. Sai na ji yake kasa an sauke mu wani nauyi. Tsallan na dinga yi duka san tamola. Me zai rushe ɗan rawar? Ba a sanar ba fa. Kawai dai
ya turo manya gidanmu ne saboda yana tsoron ya san kowane lokaci zai iya canja ra'ayi. In dai kawo sadaki ya san manya suka daga ciki ba zan iya cewa a'a. Amma in ya gama shirinsa yana san za a zo yi. Kuma shirin ma nasa ba wani mai daɗi ba. Ai ban yake mu da ba labarin ya zami. Karki da mu. Kuma na fi nan zuwa. Sha Allah. Allah ya kawo. Shi ke ne. Mijin Biza sanin halin ka sai Allah. Ya take? Lafiya ga sannan ku. Amina tana ciki? Tana ciki ba. Bari mu kuma magana tana daki. Mun kuma magana. Yawa tana zuwa shi. Wai daga yin auren nan har ta fara rabe-rabe? Tun banda abinki menene a bar rabe-rabe? Mutum da zai tafiya ai ba lalle bar matarsa a hotel ba ko? Haka zaki ce? Ke wallahi tallahi halinki bai ba. Wallahi kin cika dagiya wallahi. Ha kun ƙaraso da wuri haka? Ai kun yi saurin zuwa. Saboda na ga alamun ma ko shiryawa baki ba. Shi yasa za ki ce mun yi saurin zuwa. Mama ce bata banne ba. Ha ba. Ya mama za ta hana ki zuwa bikin Samira. Duk fafutukan da aka yi da ita lokacin bikinki? Ta ce wai ni matan aure ce kuma bai kamata in fita ba tare da izinin mijina ba. Ko in kira shi a waya kuma nan ba ni da dan da zan same shi. Kuma tun da ya tafi bai kira ni ba har yanzu. Bai kira ki ba? Kwanan shi da fara da tafiya. Wallahi bai kira ni ba. To me yake nufi? Ni ma ban san abin da yake nufi ba. Mijinki na ya fara ban tsoro. Ya kun yi saurin saurata haka nan dukan ku biyu. Kun san dalilin da ya hana kira tukunna? Dan na ma mutane shiru, yan raina hankali kawai. Amma kin ga mama tana ciki bari in je mata magana sai ta bar kin je bikin. To shikenan. Tana cikin ɗaki. Allah ka ga Allah ba sa su. Sai na fanci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum mama. Wa alaikum salam. Maryam. Na mama na wuni. Lafiya lau. Lafiya lau. Kuma ku nake jira ba kuna suru. Wallahi mu ne. Mama da Allah wata magana ce. Maganar zuwa bikin Samira ne yau sa lallanta. Shine yanzu na biyo wa Amina za mu je sai ta ce wai kin hana ta zuwa. Shine na ce bari zo in baki hakuri dan Allah ki bar ta mu je. Wallahi Maryam ni ce na hana ta gaskiya. Ni na ce ba za ta je ba. Da Allah ki haƙuri. Wallahi ita ma Samiran ta yi hidima sosai lokacin bikin Amina. Ki haƙuri da Allah ki bar ta mu je. Maryam, na san akwai abin da nake duba ne. Wannan mijin na Amina fa ni na fara tsoron sha'aninsa. Saboda gani nake jira yake kiris ya ji ta yi wani abu a samu matsala. Kin ga yanzu ya batta a gida ya ji ta a gidan biki. Zai ce ne tana ta yawo da auren shi. Shi yasa Na sani mama, na san ba zai ji daɗi ba, amma na san shi karan kansa ma in ya ji ta je bikin ba zai ce wani abu ba, saboda ya ga irin hidindimin da ita Samira ta yi a lokacin bikinsu. Kin ga ai ba zai ce wani abu ba, kawai ni ki haƙuri ki bar ta mu je. Kuma ma daga nan gidan ma in muka tashi ba inda za mu tsaya sai gidan bikin, kuma daga gidan bikin nan gidan za mu dawo. Sa lalle ne ma kin ga ba daɗewa ake yi ba. shi kenan Maryam. Ku je ku dawo. Allah kiyaye. Na gode mama. Mijin Biza sanin halin ka sai Allah. Koran maciji cikin ciyawa. Sai na ga saurin nema mutum da ke sai ya yi aure da wuri. Bayan alhalin ma shekara nawa kai baka auren ba sai yanzu kuma ka ce za ka ta wani saurin yin aure. Kai ma dai ka faɗa. Ni ga nake mutum ya tsaya auren sa a nisa ko hankalinsa a kwance zaki ga ya zama cikin kwanciyar hankali wasu abubuwan ma baka manta su ba. Amma in kai gaggawa sai ka manta wasu abubuwan da yawa. Ai wasu tunanin su a bari ya huce shi yake kawo rabon wani. Ai rabon kwado baya hawa sama. In abu rabon ka ne duk inda yake sai ka same shi.
Ya. Ashe ba Dubai ka tafi ba, kana gari. Babu inda na je ina nan. Kawai wato kuɗi ne ba ni da shi da zan iya ci gaba da biyan kuɗin ɗakin nan. Kuma gashi bashi ya taru sun dame ni da yawa. Shi yasa na saki ɗakin na gaya miki cewa zan yi tafiya, amma ina nan babu inda na je. Abubuwa sun lalace fiye da yadda yake zamani wallahi. Me yasa baka gaya min gaskiya ba? Me yasa ka ɓoye min a matsayina na matarka sai da na ganka akan titi? Shine na faɗa miki gaskiyan yanzu ai. Kuɗi ne ba ni da shi, kuma idan suka samu zan neme ki. Amma gaskiya wannan bai kamata ba, wallahi baka da kirki. Ya danganta da yadda kika ɗauki abin da ya kamata. Wani da ya gaya min abin da ya kamata da na bi hakan da yanzu ƙawarki sunanta bazawara. Amma ni yadda na yi shi ne nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. So ku ware kawai idan kuɗi sun samu zaki ji ne, insha Allah. Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni. To ko kina da wani dalili? Ina da shi. Abin da yake nema aure na gaskiya ba zai taɓa samuwa ba. Zan yi amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya. Ba zan sake ki ba. Ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi kaskanci ne akan kowace mace a duniya. Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya ji ka ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri. Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za su san abubuwa a kaina. Ba fitin yau muke tare da yarinyar nan ba. Ne dai? Mai wannan. Menene? Oh. Kamar jan baki ko? Kama ne? Injin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna ma matarka. Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Lurar ango a gidan amarya. Assalamu alaikum. Amarya, kina so ki kama mijinki da abinci. Ki kai mishi tuwon shinkafa, miyan kubewa, ki dora mai man shanu. Kina mishi bibita. Yanzu zai bar tare kansa. Daji bai gama cin wuta ba, ba a yi fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu. Ya kamata ki san cewa da ba na son ki, ba san aure ki ba. Kin ji abin da mijin ke ce? Ba da wani hakki na aure. Gaskiya ne ya mishi. Me yasa ba za ka sake ta ba? Shi ma sakin ba zai iya yin sa ba. Ko me ne dalili? Ina son ta matukar so. Kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai hakuri ke da ribar zama da duniya. Ku cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyo murna. Da gaske kai ne zabi, idan haka ne ba da babu sauran dami. Daidai kai na tsayar a zuciya ta hubbe, idan na rasa babu mai mai mini gurbi. Na yi neman zaɓi, addu'a gun rabbi, ya zaɓa mini kai hakan ya sa na yi murna. Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir Aitayi.
duk matakin da za ku ɗauka a kansa. Allah ma Maryam, mijinki yana son ki ko baya son ki? Yana so na. Uzuri umarnin falal ego. Uzuri yana nan tafi. Har na ji daɗi wallahi. Ke? Kin san yadda nake jin ki a cikin raina kuwa? Ya kake ji na? Hannatu, talk to me. What is it? Yana da aure ashe. Haddada. What? Na yarda da shi yana da nasibi duk abin da ya taba in Allah da sai an ci riba a kansa. Ina tunanin sai na tafi wajejen jigawa zan samu shi. Alƙibla. Ofishin mijina na ga kin fito kuma kin ga dole in tambaye kin ce me ya kawo ki me kika zo nema. Zai kai kamar shekara ɗaya. Allahu sweetheart. Kina so ki ce duk yawan tafiye-tafiye da yake yi tare kuke da shi kenan? Eh, amma wani lokaci kuma muna zama a gidana sai mu yi sati ɗaya. Just one hell of a human being. Zarge mugun kulli. Alƙibla. Ba fa zaki da mamu miji in zo in tambaye ki ke shiru fa. Wata maganar ke ta da wata. Ha, na shiga uku ne ka. Me? Haba, Allah ya sauke. Allah ya kiyaye. Uwar 'ya'yana ke tsaya ki jifa. Akwai wani lokaci da na yi tafiya Nijar, siyo didi. Wow. Shirin kamfanin Ɗorai Films and Distribution Company Limited. Alƙibla. Me gida? Ya aka haka kuma? Ke dai bari. Wallahi aikin Allah da wahala yake. Aiko da na yi fakin da mota na fito. Wuf! Ina fada gidan. Wutan nan ce take wallahi na shiga na ɗauko yaron nan sai wani mutumin Allah ya shiga gidansa ya ɗauko wannan rigar ma da ke gani a jikina wallahi na sa. ƙarya ce kawai mayaudari. Alƙibla. Hotun da kin dawo 'yan mata a zuciya na saka kikin cancanta ki bar batun mai kiya masu yin wauta don sai da su ne ake da inganta ina da kima ne kallon 'yan mata baby ki sani umma wa mazarata. Zai iya shirya ƙarya ba zai ji kunya da tsoron Allah ba. Ya ce min ya yi tafiya alhali yana garin nan cikin Abuja tare da wuta. Balle ki wace ce ke wanda ke gobe zai miki haka ba. Allah ya baki hakuri. Kai ma kai. Me kuke nufi? Ya hakuri. Kai hakuri ba na baka hakuri ba. An da hakura. Ba da umarni. Faɗa ne ko. Irin wannan masifan kyau haka? Na saka. Wallahi in ni ce ki wata uku zan rinka yi ina haihuwa. Ba umma kin yi sauri wallahi. Sai da Allah can tafi can. Ke kin taba ganin inda aka wuce da amarya kai tsaye ba dan ga amanan ta dangin miji ba? Wai tsara bakin ki. Life is full of hurdles, obstacles and hitches. To, ga amarya nan dai mun kawo muku. Mun kawo ta amana. To amana dai mun karba. Allah ya sa a dade. A new bride has arrived at a new matrimonial home, but before she performs her matrimonial functions, adversity snatches the place of prosperity. Da abin
Charlie Enterprises backs with a brand new concept, Dangin Mijin. Ciki ne da ita. Wallahi tallahi an tilami ƙarya kike mu. A gaban ki kuma ka shigo da amaryar nan lafiyar ta kalau. Baki ga kwayan idan ta yanda ya burge ya koma sama ba? To idan ma ciki ne da ita kenan kin ga na Kabiru ne. Ciki ku ya zo gidan ubansa dole ya saka taiwana. Ko kuma a dokin kofa ta ci karo da shi ba? Kina ji na Lami ku tabbatar ba su samu damar zama gidan ɗana ba domin wallahi duk abin da zai faru sai dai faru. Ko da tsiya ko da arziki wallahi sai mun shigar da bare ɗakin ni fa wannan jinsa nake kamar wani shirin fim ko kuma a karanta littafi ake. Ni tashin hankali na ma ɗaya kai ya kusance ta a wannan daren ya shiga uku. A haba sai ka ce wani soko. Ko kunya baka ji. Kunya? Fashi ne ko sata ko bai san ji kunya? Ni ban ga abin kunya. Tension upon tension, aggression upon aggression, confusion upon confusion, and solution seems hopeless. Dangin Mijin. Me ke faruwa ne? Ni kafin kaina ya buga. Ciki Maryam ta shigo maka da shi cikin gidan. Ina mai tabbatar muku babu wanda ya fi cancanta ya dauki wannan nauyin cikin biyu ce. Ƙarya kake. Antalami. Aikin ku shi ne ku kawo Maryam gidan nan. Kuma kun kawo ta. Saboda haka dan girman Allah ku fice. Ka kasa yin bacci. A daren da kowace ma'aurata suke farin saboda ko na rantsa ido na suke tunawa ba abin da nake gani sai Maryam dauke da cikin da ba shi da uba. Ya kasance ban daren bakin ciki. Dangin Miji. Ke da Allah da fita. Wannan magana da kike yi idan haka ne ai shi Kabir ya kowa sanin cewa Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Shine ummul aba'isan abin da ke damunta. Wallahi ba gaskiya bane ko kadan wallahi. Ai duk matar da ta guji haihuwa a irin wannan gidan wallahi ta azuba farko wallahi tsiya take kwankwasa mai kofa. Dangin Miji. Executive Producer Charlie Enterprises. Story Salisu Charlie. Screenplay Fauziya D. Suleiman. Assistant Director Aminu S. Bono. Dangin Miji. Produced by the Kannywood Workaholic Producer Yunus Sama Azu and directed by the Kannywood Eloquent Director Malam Aminu Sera. Ka duba ga yayin da ta kulle ta a garin nan ni yanzu ya zan yi ta shiga uku. Dangin Miji. Voice over General BNB. Official trailer MS Menage. Dangin Miji. Coming soon. Sai da ke sai an taka. Mijin Biza. Lambu-lambu da kai baki wala shakka. Mijin Biza. Wacce ta yi gamo da kai kwatar ko ta afka. Mijin Biza. Domin ƙarshe sakamakon baya wuce sananin kunci na rayuwa. sanin halin ka sai Allah, koran maciji cikin ciyawa mai wahalar gane
sai an taka. Mijin Biza. Lambu da kai baki wala shakka. Mijin Biza. Wacce dai ya gamo da kai kwatar ko ta afka.